Saidi
kashi darajani kashi darajani saidi kazau darajani kashi kazu Ya Sayyidi, Ya Habibi, Baba Akram.
shugaban rabu kaje maulana sarkin rabu shehu bai tunta adama da haunan gwadi sarkin rabu eh shehu gwadan rabu mai rabar rabu mai raban yabo ya kai man nagode ya fara yi man ka kuma yi mun baban akaram ya sayyabi shehu ya adibi garai ki gaishe kamai azrarai baba kai dai da fadi kai dai da ladina baba zaki rai baba ke da na kwanta da kaina da banka da titan barai ni dinna wallahi ni basai kai baba akarau ya sayyadi ya adibi baba kai kadai ne zan fada ni na sharu mu na buri baba an batan ka kawai zaki na tattake na tiri una zo ka da tambayi ya shehu na tambari baba gidan dan zawi baba mutun gidan dan zawi baba sai bakin dan zawi ya inuwar dan zawi shehu gidan dan zawi shehu kafar dan zawi shehu saman dan zawi ga tabbatin dan zawi ga jalabin dan zawi ga taragin dan zawi ga madadin dan zawi ga Baba, kai na fuso a duk duniya. Baba, ina kamar ka maulaya. Baba, ina irin ka duk duniya. Ga biyayya ga alkunya. Kuma ga hijima ga soyayya. Ikana ga anwaru ga duniya. Alumai duniya. Kayan duniya mai gudun duniya mai wasi da duniya mai fadali da duniya mai wurgi da abun duniya sarkin dadi a duniya duniya yau na majan maza jajiya ito jagoran gudun duniya wani iri matattarar wani abu ga wani abu hakikanin wani abu ga wani abu abu cikin wani abu ga wani abu abu rigar wani abu baban Nasiru zaman lafiya kuma yi mama irin duban
cikin ka ya Ahmadu ka bar na alaka dan Annabi Muhammadu ga Ahmadu na gaban gaban Ahmadu ga Ahmadu Ahmadu aba Ahmadu mai goko ti a daga duniya sarkin gadi a cikin gaban ali alam ali mahi ka kambadi mahi mahi abdul baki ka kam abdul baki abdul baki baki mahad wa mahad mahadam mahadi atinjani abatinjani nashi Yeah, let him.
ويا من هو هيا لا يموت يا لدى إننا وعدتك سيدات على المختار سيد I'm
ba da kaya ba katiya ba kasa gaba dan baba ba ya ta gaba abin ya ba bai bai na ba annabi ba ba bai na ba wanda kaso tun da kai su mi ka idu ba bai gida wali yayi da su bai sai kai mai mazaje da mata yi sarki tun ma shekarar giwaye ya mai karkin kafafuwa boyayye sunan ka shine sarkin sunaye ya ya amin ya bota ya bawa almukutaru kana ke godewa kai daraka annabi da ke kai dawa kai daga kai nake wakiwa alafiya ubangiji dan kawawa ya na farkon kutar masu fita kai ke jamuwa ka jada danta mai zaba ban ciki duba makusanta kinda ba karai na da fata ta da kashi na jini na da tsoka ta ya hasken garuruwa da gidaje ya namijin ubangiji yardaje ina maza jam kuma gida suka je wa ya kai wa ya tafi wa ya je in ba da kai ba mai haɗaɗɗen saje to ai kawai mabai da manzon Allah mai haƙuri da hankali da kamala ga mu gaban ka tsabtataccen Allah iman da mu sa gaban ka manzon Allah muna gaishe ka da zatin Allah Ali na de ba
Sariki Ali, Chewa Ali, Chugaba Ali, Jagaba Ali, Babula Ali, Uhu Ali, Tatiza Ali, Arazimi Ali, Zakiru Ali, Hadimi Ali, Alahadimam Ali, Alimai Hadimi Ali, Labbaika wa Sa'daika. Wanna do what the fuck, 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 what
Oh,
Maulana, Shiva Masoyanka, Maulana.